gida malabi Allah da jihar Katsina. Mutai gida malabi Allah da jihar Katsina. Katsina gari ne mai ɗimbin tarihi wanda Allah ya sanya wa albarka da tsakakuran mutane wanda tarihi ba zai taɓa shuɗewa babu bajintarsu ba. Katsina gari ne mai tarihin noma da kiwo da kuma kasuwanci. Gari ne da Allah ya sanya wa albarkan malaman addini da kuma malaman zamani da kuma shahararrun 'yan siyasa. Garin Katsina gari ne mai tarihin manazarta da mahikimta ta fuskar adabi, marubuta da kuma mawaƙa da tarihin adabi ba zai shuɗe da sunansu ba. Cika da tumbatsan masarautar Katsina ta kai ta kawo a ƙasar Hausa, ta yanda idan har kana da sarauta a masarautar ta Katsina za ka bigi ƙirji. A cikin jihar Katsina ne Allah ya halicci Alhaji Jabir Salisu Tsauri, wanda shi ne shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Dukka Umar Radda. Kuma amini ne ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dukka Umar Radda. A ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2024, mai martaba sarkin Katsina Dr. Abdulmumini Kabir Usman ya tabbatar masa da bashi sarautar lamidan Katsina na ɗaya. Sarautar Lamidan Katsina babbar sarauta ce a masarautar ƙasar Hausa wacce ake ba tumbatsatsi kuma isasshen mutum da aka yarda da nagartarsa. Alhaji Jabir Salisu Tsauri ya taso babban gida mai cikakken asali da tarbiyya tun daga yarintarsa. Malam Jabir Tsauri ya samu nasarori da yawa a rayuwarsa tun daga karatunsa, kasuwanci, aikin gwamnati da kuma mukamai na siyasa. An haifi Jabir Tsauri a garin Tsauri a ƙaramin hukumar Kurfi 3 ga watan 1968. Malam Jabiru Tsauri ya samu tarbiyyar karatun addini da na zamani. Ya yi karatun firamare ɗinsa a garin Tsauri, sannan ya yi karatunsa na sakandare a KCK Katsina Teaching College. Ya ci gaba da karatunsa na gaba da sakandare a FCE Kafancan. Daga nan ya tafi Bayero University Kano, sannan ya samu karatunsa na Masters a ABU Zaria. Ya fara koyawarsa a makarantar sakandare da ke Malumfashi, DSS Malumfashi, a 1989 zuwa shekarar 2003. Malam Jabiru Tsauri ya zama PA na Sanata Umaru Tsauri a Majalisar Dattawa a shekarar 2003 zuwa 2007. A shekarar 2003 zuwa 2007, Malam Jabiru Tsauri ya sake zama SA na Sanata mai kula da hukumar tsaro a Majalisar Dattawa, Sanata Ibrahim Ida a shekarar 2007 zuwa 2011. Sannan ya sake zama SA na Senate President David Mark daga shekarar 2011 zuwa 2012. Na Malam Jabiru Tsauri ya sake zama SA na Deputy Speaker Yusuf Suleiman Laso a Majalisar Wakilai a shekarar 2015 zuwa 2018. Malam Jabiru Tsauri ya zama kantoman riko a ƙaramin hukumar Kurfi a shekarar 2018 zuwa 2019. A shekarar 2023, Malam Jabiru Tsauri ya zama mataimakin babban shugaban yakin neman zaben Dukka Tinubu. Sannan kuma Malam Jabiru Tsauri a shekarar 2023 ya zama memba na Transition Committee na Katsina State. A yanzu Malam Jabiru Tsauri shine shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin gwamnatin Malam Dukka Umar Radda. Al'umma sun yi farin ciki da kasancewar Malam Jabiru Tsauri a matsayin lamidan Katsina. Ko babu komai, al'umma sun yarda cewa mai martaba sarkin Katsina Abdulmumini Kabir Usman ya aje ƙwarya a gurbinta. A san asalin baba shi ke hana a yi bai gurce a san mutum a san cinikin baba ya bari a san ya daina ga sarkin waƙar sarki tawo boya ba da kai lamido in ka ji tambura sai sarki da waƙar talaka sai kuku kai in kun ji tambura sai girma ga sarautar maga isa lamido waƙi sake